Dara ta ci gida. Ba shi za ka taimaka ba, ni za ka taimaka. Ya fito ya yi wace ne barazanan cewa Watan China ta ƙara gigiza Amerika kamar yadda ta saba. ta ma mai kasashe ta kafa wannan kasa mai suna Greater Israel na farko kenan. Dakta. Dara ta ci gida. Dara ta ci gida. Wata ƙasar Israel a mugayen hare-harenta da ta kai a ƙasar Lebanon ta samu a hare-haren da ta kai ya afka kan Amurkawa guda 4 da yara guda 3 ta kashe yara guda 3 da Amurkawa guda 4 akan hare-harenta da ta kai. Shine wannan aka ce dara ta ci gida. Dara ta ci Amerika ke goya mata baya akan waɗannan mutanen take kaddamar da mugayen hare-hare take salwatar da rayuwar al'umma sai gashi abin ya fada kan nata. To yanzu Amerika za ta fito ta yi magana ne akan wannan abu koko za ta yi shiru ne ta yi gum tunda abin nasu ne ai. Saboda in ta yi magana ba abin kunya ne. In ta yi shiru kuma an guma mata. Kun san Amerika da san nata ba ta son ta ga wani abu da ya taɓa ɗan ƙasanta ko wani abu da ya taɓa ta. Ba ta ƙauna. To amma sai gashi kuma Israel ta kai hari akan Lebanon kuma gashi kuma harin sai harin ya zo ya fada kuma akan ƴan Amerika. Harin ya fada kan ƴan Amerika. Wannan babban darasi ne akan mutane. Duk aka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kai saboda abin nan zai iya affected ɗinka zai iya fada maka. Shugaba Netanyahu na Isra'ila ya fito ya yi wace ne barazanan cewa akwai shugabannin Hamas na Hezbollah wanda suke Beijing capital in China cewa sun buya a wannan wurin, wanda kuma ya ce suna da bayanan sirri game da hakan, har da bayanin cewa China tana ɗaukar nauyin 'yan ta'addan Hamas da wasu abubuwa kamar ƙungiyar Hamas a faɗansu. Suke ce kuma za su kai hari a inda ya dace, hatta cikin Beijing din za su zo su kai musu hari, ba kuma wanda ya dakatar da su, in ji shugaba Netanyahu. Wato kun san me ba da ya har addu'a nake, ya Allah ya Rahman ya Malik ya Quddus ya Zal Jalal wal Ikram, Allah ya sa bayin Allah nan su kuskure su kai hari Beijing kamar yadda suka ma Qatar a Doha, ya Allah. Wato so da yake ganga ne ya dan shagiyan wake, ina bala'in son kafin ya farfado daga wannan mayin giyan ya je wannan shirman, ina mugun son a dan lugugui da wasu a musu jahilcin da ba su taɓa tunanin za a iya musu ba. Kaje wannan ga ko America ba za ta yi wannan haukan ba. Amma gaji na Netanyahu duk da dai shugabannin China ba su ma fitar da magana akan game da wannan barazana da ya musu na cewa za su kawo hari har Beijing ba. Amma Allah ina bala'in son abin ne ba. Allah ya mu dace. Wato yau ina so in tattauna game da wani fahimta da Isra'ila take da shi game da duniya wanda mutane ba su sani sosai ba. Isra'ila tana da wani manufa mai suna Greater Israel, wannan kowa ya sani. Shine tana neman yada a yi ta ma mai kasashe ta kafa wannan kasa mai suna Greater Israel na farko kenan. Na biyu akwai wani abin da mutane da yawa ba su sani game da Isra'ila ba, shine suna da wani manufa guda ɗaya, shine suna son su haɗa kan dukkan wani bani Isra'ila da yake bayan ƙasa wanda suke Amerika wanda suke ƙasashe daban-daban, ya da ai so su haɗu a ƙarƙashin inuwa ɗaya da kuma su zama suna da haɗin kai. Wato a tsarin yadda da addinin su da suka ɗauko shine sun amince cewa wannan haɗin kan ba zai yi wa dole sai sun yi sun a addinin su ya tabbatar musu da cewa a ƙarshen zamani duniya gaba ɗaya za ta taru ta yaƙe su kaɗai. Alhalin kuma idan duniya gaba ta haɗu don ta yaƙe su kaɗai, Allah yana tare da su, Allah zai ba su nasara akan duka duniya. Wannan fahimta ne akan addinin su, wannan sun yadda da shi ne addinin su. Sai wasu a cikin malaman su suke da fahimtar cewa to idan har duniya za ta yaƙe mu gaba ɗaya a ƙarshen lokaci, a rubuce ne addinin mu, yaya za a yi mu matso da ita kusa, ya da a yi mu haɗo kan duka yankunan bani Isra'ila da suke bayan ƙasa su dawo mu haɗa kai, shine ta hanyar matso da nesa kusa, ta hanyar mu yaƙi duniya gaba ɗaya, ta hanyar watan zai zama dama an ce duniya za ta yaƙe mu gaba ɗaya, to mu yaƙe ta gaba ɗaya duniya, sai zama mun matso mun haɗa kan ƴan uwanmu. A wannan haɗin kan yana da nasaba da menene? Yanzu bari baka misali. China suna da wani tsari da suke yi a yaƙi. Idan suka je yaƙi a zamanin da kenan, idan suka je suka yaƙi sai ya zama sojojin su ana so a ci karfin su kuma suna so su gudu. To babban kuma da in ya fahimci haka sai ya kada su tafi bakin ruwa. Sai su gudu kamar sun yi sauranda, sai su tafi bakin ruwa. Idan suka je bakin ruwa ko makiyan su za su biyo su, to makiyan su suna biyo su bakin ruwa, sai ya zama sojojin su suna da zabi daya. Zabi biyu. Ko ka gudu ka shiga cikin ruwa mara adadi wanda ba shi da ƙarshe, in ka fita kafin ka yi nutso ka fita bakin gaba da ka mutu, ko kuma ka sadaukar da ranka ka yi wannan yaƙi ma kasan kanka, wanne ka zaba. So a lokacin sojojin su sai su samu haɗin kai, su sai ra'ayin su ya zo ɗaya kawai, su koma su ci gaba da yaƙan wa'annan sojojin makiyan. Ka ga me an samu haɗin kai, me yasa aka samu haɗin kai? Saboda ba mafita.
mafitan in ka bi shi mutuwa ne, kuma in ka je ka tinkari sojojin makiyan ka ma mutuwa ne, to amma gwara ka tinkari makiyan ka. Sai zama menene Isra'ila, wannan misali da dauko muku abinda Isra'ila take amfani da shi kenan, me wani abu za ta yi ya zama duk duniya an tsane su, ko ina ba ta tare da su, ko ina ta tare da ta yake su, sai ai wannan yakin da su addinin su suke da tunanin cewa a ƙarshen zamani dai faru, shine kashe jinjiri, su kashe jinjirai, su kashe mata, duk wani abin da in suka yi duniya za ta tsane su, sai zama suke yin shi a yanzu, kuma suke cakalan kowace ƙasa saboda fahimtar su shine a ƙarshen lokaci duniya duka za su tsane su, za su yake su, kuma Allah yana tare da su, Allah zai musu nasara. Kai kaga, so wannan abu yana daga cikin dalilin da yasa musulunci ya gaskiya a ƙarshen lokaci za a wargaza lamarin bayan Allah na wucin lissafi. Allah ya sa mu fahimci me nake nufi, Allah kuma ya samu dace. Watan China ta ƙara girgiza America kamar yadda ta saba. Watan China ta ce za ta ƙara motsi, watan ƙungiyar BRICS za su ƙara motsi don saboda don ganin sun ƙirƙiro kuɗaɗensu da za su fara amfani da su wanda zai bige dala. Wanda zai bige dala, ta ƙara cewa za su ƙara motsi don su ga ƙungiyar BRICS za ta ƙara motsi don sun ganin sun ƙaro, don ganin sun ƙirƙiro kuɗinsu. Kun san tun kwanaki akwai labarin cewa ƙungiyar BRICS za su ƙirƙiro takardan kuɗinsu da za su fara amfani da shi wanda zai gogayya da dala kenan. Suna burin su karya dala kamar yadda kasashen duniya suka dogara da dala, inda America take samun kuɗin shiga kenan, take kaddamar da yaƙe-yaƙe, take da kun samu wani matsala da ita za ta sa muku takunkumi da sauransu. Sakamakon mafi yawancin mutane kuɗaɗensu suna ajiye shi a World Bank ne, kuma da dala ake amfani, ake ajiye wannan kuɗaɗen da sauransu. So wannan ne dalilin da yasa take samun wannan karfin. Da ta ce ta sa ma kasan ku takunkumi, sai ta kulle account din kasan ku, ba za ku iya amfani da kuɗaɗen ku da ke wannan wuraren ba, da zan za ta karya tattalin arzikin ku. Dogaro da kuɗaɗen ƙasar America ya shi ke ƙara mata ƙarfi a duniya, take iskancin da ta ga dama. To yanzu China ta ce dai za su ƙara motsi ƙungiyar BRICS don ganin sun kaddamar da wannan kuɗin na ya fara aiki don su buge dala a doron, don su buge value ɗin dara a doron duniyar nan. So al'umma, me kuke gani za ku yi kenan? Shin idan BRICS ta fito, kuna gani cewa sauran kasashen mu wanda suke mu'amala da America, kuna gani za su yi watsi da America su ansa wannan kuɗin BRICS din su yi amfani da shi, ko munafunci za su yi? Ni dai na san cewa dole akwai kasashen munafukai da ba za su yi accepting din wannan kuɗin ba, saboda suna tare da America. Duk abin da America take musu su yi shi za su yi, ko da a ce wannan abin zai cutar da su, ba ruwansu. Ko da wannan abin zai cutar da kasansu, ko da wannan abin zai cutar da al'ummansu, ba za su yi ba, ba za su taɓa yi ba. Su kawai burinsu kawai su faranta ma turawa rai, shine burinsu kawai. Kuna gani za su yi accepting wannan kuɗin ko ba za su yi ba? Dan Allah, dan Annabi, ina so ka taimaka min, ba shi za ka taimaka ba, ni za ka taimakawa. Shi ne gata na, shi ne ci na, shi ne sha na, komi shi an kulle shi. Dan Allah ka taimaka min, ka tausaya min. Na je asibiti aka ce min maganin hawan jini ne. Fito comment section kuna jin haushi, kuna zage-zage, duba da cewa wannan matan abin tausayi ne da wasu abubuwa, gwamnatin Borno ba ta yi adalci da wasu abubuwa kuma ta haka ba. Amma kun san me zai ba ku mamaki? Tausayinku, zage-zagenku a comment section na banza da hofi ne, ba shi ne abin da ake bukata ba. Wannan abu da ya faru da wannan yaro da kuma mamansu da so take wannan abu, idan da jama'an Maiduguri za su cika manyan tituna, su cika government house ba shiga ba fita, suna peaceful protest, kar su fasa kayan kowa, su cika dam, a samu akalla mutum 100,000 a kofin government house Borno, wallahi sai an sake shi. Ku bar ganin wai an sa mishi accusation na ta'addanci da wasu abubuwa, wallahi sai an sake shi. Amma ba za ku iya yi ba, amma za ku fito kuna zage-zage. Zagi ba shi da amfani idan akwai matakin da ya kamata ka ɗauka domin ka gyara abun, amma baka ɗauki abun ba ka zo kake da zagi. Zagin ba ta da amfani. Mutane nawa yanzu akwai content creators ɗinku da suka fito suka rika zage-zage, amma a ƙarshe sun zo suna roƙon mashin a saya musu mashin. Like kun ɗauka an mutum ya zo yana zage-zage wai shine yana kishin arewa. Yalla boy, akwai wanda suna yi dan likes da comment ne, akwai ba wai kishin ko kuma dan su wayar ma mutane jama'a. Wanda zai wayar ma mutane kai baya duba wai menene zai yi dan ku so shi ko kar ku so shi, menene gaskiya kawai da ya fito ya fara. Amma a Najeriya ɗabi'a ne in ka fito kana zagin shugabanni da gwamnati kawai kai automatic ana son ka direct. A'a, ba a ma natsuwa a fahimci an zage su, to ka zo mana da mafita, ka wayar mana da kai me muke bukata saboda nan gaba mu san me muke ciki.
Allah ya samu dace.